Hannun riga kashi na uku. Don kuna tare da mu cikin shirin ga inda muka tsaya zan sake bita kafin daga baya kuma sai mu ci gaba. Abdulhamid har a lokacin hannunsa yana dafe da kumatunsa lokaci guda yana tuno zazzafan marin da Firdausi ta yi masa cikin tunaninsa. Sai da ya sake yin frigate kamar wanda ya tashi daga bacci, sannan ne kwakwalwarsa ta amsa kowar kalaman Mubarak, da sai a lokacin ya fahimci me yake ce masa. Ai kuwa gaggauce ya rufa masa baya. Tunin ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Tun daga nesa sai ya hango Mubarak bayan ya fita daga asibitin, ya ga Najiba ta tsaye da shi tana masa magana cikin hawaye. Yana karasawa inda suke sai yake tambayar su Firdausin tana ina. Najiba sai ta fara bashi ansa. Ba yadda ban yi da ita ba wallahi, amma ta kitsa tsaya ta saurare ni. Yanzu nan ta tare mai nafef ya tafi da ita. Ina ya tafi da ita kenan? Mubarak ya tara numfashinta. Ta ce min kada in damu, gida za ta koma. To ina ne gidan nasu? Mubarak ya sake taron numfashinta. Wallahi ban sani ba, ka san ɗalibar kwana ce. To a wani ɗaki take kwana a cikin makaranta? Shi ma Abdulhamid ya karbi tambayar. Ɗakin Murtala Muhammad ne, ɗakin mu ɗaya ma da ita. Tun kafin ta gama sauke numfashi, sai ya tare wani nafef da ya zo wulkawa ta gabansu. Yi sauri shiga mu je, na san za ta je ɗibar kayanta ɗaki yayi. Mu je mu same ta a can. Ya shiga yi wa Najiba magana a gaggauce. To idan ban da abinka, a yi da ka bari na ɗauko mota ta sai mu tafi a ciki. Cewar Mubarak. Amma ba tare da Abdulhamid ya waigo ya kalle shi ba, sai yake ba shi ansa. Aiko ba mu da lokaci. Kawai dai ka je ka ɗauko motar ka biyo mu. Bari mu sauri mu tarar da ita kafin ta tafi. Yana gama faɗin hakan, shi ma sai ya shige cikin nafef ɗin ya faɗa wa matuƙin inda zai kai su. To bayan sun shiga cikin makarantar, abin da yake so ne ya faru, don ku sun je sun tarar ba ta ƙaraso ba. Don haka, ya san dole za ta zo ta same su. To idan ma ta zo me zan ce mata? Sai ya shiga tambayar kansa. Saboda haka kurum jiya yana fargabar haɗa ido da ita. Kai dinga kai goro yana kai mari tsakanin inda Najiba take tsaye tana kallon shi da kuma kofar ɗakin kwanan ɗaliban har zuwa lokacin da Dr. Mubarak ya karasu wurin. Ganinsa su biyu kacal, malami da ɗalibarsa, gudun kada zargi ya shigo. Sai ya sa Mubarak ya ce wa Najiba ta kira shugabannin ɗakin kwanan ɗaliban. Ba daɗe ba ko sai ga su sun halara su uku, duk da Najiba sai suka zama su hudu. To sannan ne Mubarak sai ya fara tambayar su, ko akwai wacce ta san gidan su Firdausi? Dukkaninsu suka ce ba su sani ba, saboda ba daɗe da kace makarantar ba. Mubarak ya sake tambayar Abdulhamid, wai dama ka san ba daɗe da kawo ta ba? Abdulhamid ya gyaɗa masa kai gami da ƙarin bayani. Ba daɗe da kawo ta ba, kwata-kwata ma bana jin ta haura wata ɗaya da shigowa. Cike da mamakin yadda a cikin 'yan kalilan ɗin kwanakin nan har Malam Abdulhamid zai tsana ɗalibar tasa. Sai Mubarak ya ci gaba da jiran gawan shanu. Sai da ya fahimci ya ci a ce wannan lokaci ta ƙaraso ne, wani tunani ya faɗo masa. Kada fa a ce Firdausin gida ta wuce kai tsaye kuma ba za ta dawo nan ba. Ya katse shirin nasu da tambaya, to sai a sannan ne shi ma Malam Abdulhamid ya fara tunanin hakan fa mai yiwa ne. Ai gaskiya ni ma na fi tunanin hakan. Cewar Najiba da ke girgiza kai alamun gamsuwa. Saboda ai ko na fef ɗin da ta hau ba nan haka yayo da ita ba, can haka ya da ita, wataƙila tasha ta nufa. Shiru ya ɗan biyo baya. Ta me abin yi kenan, cewar Dr. Mubarak. A duba mana kayanta ko za mu samu wani bayani a kanta. In ya so idan babu, sai mu nemi izinin hukumar makaranta mu duba fayil ɗinta. Haka kuwa aka yi, ɗaya cikin shugabannin ɗaliban ta buɗe musu ƙofa suka shiga zuwa gun kayanta. Komai nata yana nan babu abin da ta taɓa. Don haka sai suka hau lalibawa suna neman duk wani abu mai kama da takarda ko littafi. To suna cikin wannan bincike ne sai suka ci karo da wani alban na saka hotuna, wanda cikinsa gaba ɗaya babu hoton kowa sai na Malam Abdulhamid. Hotunan kusan 100 kala-kala. Gaba ɗaya sai kan shi ya kulle.
baki a sake yake nazarin hotunan waɗanda shi kan shi ba shi da katinsu. To ina ta same su kenan? Ya sake yin shiru yana nazari. Kaga wajen kwana na nan malam. Najiba ta nuna 'yar ƙaramar katifar da ke gadon ƙasan na Firdausin. Tare muke kwana, tana gadon sama ni ina na ƙasa. Kullum wannan alban ɗin a ƙirjinta yake kwana. Ba ta taɓa bari na gani ba ko da sau ɗaya. Ko zuwa ne zan gani, idan na ga tana gani sai ta rufe ta ce ba zan gani ba. Ranar da Allah ya nufa zan gani shekaran jiya ne, alban ɗin yana ƙirjinta bacci ya kwashe ta. To shine wajen yin juyi a cikin baccinta, sai ta jefo da shi ƙasa ya faɗo. Ƙarar shi ta tashe ni daga nawa baccin nema. Na haska na gani, ashe duk hotunan ka ne. Tunda na san ba ta son na gani, shi yasa ban nuna mata na gani ba, kawai sai na mayar mata da kayanta sama. Don ko yau da ka dawo ma kafin ta ƙi gaishe ka kira ta, da tsegumin ya ciyo ni, har ina tsokanarta ina ce mata ga Malam Abdulhamid ɗinta nan, kuma na tabbata ta yi matuƙar mamakin a inda na sani. Ta shiru kamar yadda kowa ya shiru yana kallo da saurarenta cikin wani yanayi mai wuyar fahimta. Shi kuwa Malam Abdulhamid tuni ya shagala da karanta wani dogon turanci na ƙauna cikin kyakkyawan rubutu. A cewarsa kuwa, tunani yake anya da ƙiƙiya Firdausi za ta irin wannan rubutu mai ma'ana. Na yi shiru ina kallon Anisa. Bayan gyaran murya sai na ce, mun gama gina foundation ɗin labarin, don haka yanzu za mu fara fitar masa da ƙofofin cikinsa. Ban fahimta ba. Ta yi maganar, fuskarta na sake bayyana rashin fahimtar da ta ambata. Ina nufin zan ajiye muku wannan zaren labarin akan wannan gabar. Zan kawo muku wani sabon zaren wanda shi zai sake fahimtar da ku komai a cikin lamarin. To shikenan, muna sauraron ka. Suka ansa min a kusan tare. Don haka sai na ci gaba da cewa, Yubi, wace ce Firdausi? To kafin faruwar wancan lamari da na baku labari, akwai wani abu da ya faru kimanin watanni 4 da suka shuɗe kenan. Wata rana matashiyar budurwa Firdausi tana zaune a ofishinta tana yin wasu ayyuka, sai kira ya shigo wayarta. Ta ɗauki wayar ta duba mai kiran babu suna, sabuwar lamba ce. Ganin haka sai ta ɗaga kiran ta kanga a kunne tana tambayar waye. Ga mamakinta wata ƙawarta ce a yanar gizo, shafinta na Facebook. Sun daɗe suna zumunci da ita, sun saba sosai, har ma suna da lambobin wayar juna. Ta amma ba su taɓa kiran junan nasu a waya ba, sai a wannan rana da ƙawar ta kira ta. A gurguje ƙawar take tambayar ta yadda aka yi ta ga an tura mata hotunan batsa ta shafin na Firdausi. Ban gane hotunan batsa ba. Shiwar Firdausi wacce ta tsaya cak da abin da take yi a ofishin. Yi wallahi, ita ma ta bata ansa. Yanzu nan na ga ana ta turo min abubuwa na baɗala fululu, ba ki gani ba, abin ba kyan gani wallahi. Kuma ta shafin nawa aka turo miki? Firdausi ta sake katse ta. Jin haka, ita ma sai ta bata ansa. Wallahi, ki hau ki duba ki gani, abin babu kyan gani ko misƙalar zarratin. Kafin ta gama aje numfashinta, tuni Firdausi ta katsa kiran. Ta fara kicikicin buɗe data don ta duba abin da ƙawarta ta faɗa mata. Ya ma za a ce hotunan batsa a shafina. Tunanin da take ta yi kenan tsawon lokacin da ta ɗauka tana ta gwada hawa shafin, ta ma ya ƙi buɗewa. Ana cikin wannan hali sai aka tura ƙofar ofishin nata ko sallama. Aka shiga. Abokiyar aikin ta Rukayya ta gani cikin yanayi na sauri-sauri gudu-gudu. Hannu rike da waya ta hau yi mata magana. Wai, kin hau shafinki na Facebook kin ga abubuwan da suke kai kuwa? Yanzu nan ake faɗa min wallahi. Magani don Allah. Ta firge ta miƙe gami da fusgar wayar abokiyar aikinta. Idanuwa a waje, duk sai ta kiɗime take maganar. Na shiga uku ne Firdausi. Wallahi tallahi ba ni na saka waɗannan hotuna ba Rukayya. Ni dai kam na shiga uku. Wannan tsinannen ne yake so ya ɓata min suna haka. Jin haka, ita ma sai Rukayya ta ce, ai tun da na gani na san ba kika ɗora su ba, don ba halinki ba ne. Wallahi ba ni bace Rukayya. Ta yi saurin katse ta. Ta yaya da mutunci na zan saka hotuna na tsaraici irin haka? To sai ki sauri ki hau, ki cire don kada jama'a su gani a zuban miki da mutunci. Ita ma Rukayya ta ansa mata. Kun gane me yake faruwa aiko? Na tambaya abokan tafiyar tawa Anisa da kuma direbanta.
mun gane mana. Anisa ce magana. Irin ɓata garin mutanen nan ne suka yi hakin ɗin akawun ɗinta na Facebook, suka watsa mata hotunan batsa ta yarda abokananta na yanar gizo za su zaci cewa ita ta tura. Ina ce na girgiza mata kai alamar haka ne, jin ta fahimci akala al'amarin, sai na ci gaba da zayyana mata shi. Firdausi ya rikice sai ta ci gaba da magana tana kallon ƙawarta Rukayya. Ai saurin da nake yi kenan, amma kin ga kwata-kwata shafin ya ki buɗuwa. Tana aje zancen sai ta sauri ta ja murfin drawer teburinta ta zaro na'ura mai kwakwalwa. Ta mabarin gwada ta nan, ta hau buɗe ta da sauri-sauri, sai dai ko da ta gwada abu ɗaya ne yake sanar da ita cewa lambobin sirrinta wato password ba daidai ba ne. Abin da ya sake dugun zuma tunani da natsuwarta kenan, saboda ita dai ta san fiye da shekaru 10 baya da wannan lambobin sirri take buɗewa. Amma me zai sa yau a ce ba daidai suke ba? To tana cikin wannan kicikicin buɗewa sai ga kiran wani ɗan ƙanwar babarta ya shigo. Ba tare da ta duba kiran ba, tana fama da na'ura har kiran ya katse. Sai da ya kira har sau 3, ganin ya matsa da kiran sai ta ɗaga duk da cewa kwata-kwata hankalinta baya gunshi. Shi ma dai kiran da ya mata kenan cewa ta yi sauri ta hau shafinta na Facebook. Ya ga wani madatsin wato haka ya datse mata shafi kuma ya cika shi da hotunan batsa masu motsi da marasa motsi. Jin haka sai ta sanar da shi cewa kokarin fa da take ta yi kenan ta hau ta cire su, to amma shafin nata ya ki buɗuwa, yana saka mata cewa lambobin sirrinta ba daidai ba ne. Ya ce subhanallahi, aiko dai da alamu wani abin madatsin yawa shafin naki don kada ya buɗu. Dama haka yake yi wallahi, yanzu abu ɗaya za a yi, sai dai a samu wani madatsin shi ma wanda zai datse tsaron wancan mugun ya hau ya goge miki hotuna. To ni yanzu ina na san wani madatsi balle in samu shi. Ta tara numfashinsa, wanda shi kuma jin hakan sai ci gaba da cewa aiko akwai wani madatsi da na sani, bari lalubo miki lambarsa sai ki kira shi ya cire miki, sunan shi Abdulhamid. To kun ji fa ta yadda zaren kaddaras ya fara saka musu rigar rayuwar tasu. Domin kuwa dalili kenan da ya shigo da matashi Abdulhamid cikin dabdalar rayuwar matashiyar Firdausi, ya ci kwikuya mata ita gami da tarwatsa mata farin cikinta. Ita dama hanyar Allah iri-iri ce, don haka ita sanadin haɗuwarsu da Abdulhamid kenan, sanadin da ya zamto mata abin kaico da kuma da ta sani a gaba. Tana sake jarrabawa ko shafin nata zai budu, sai ta ga ƙaninta ya turo mata lambar ta Abdulhamid, madatsin da bata san shi ba, kuma da hanzarinta sai ta juyi lambar ta tura masa kira. Cikin sa kiransa ya shiga, sai dai har wayar ta ƙaraci ƙararta kiran ya katse ba a ɗaga ba. Ta sake kira ba a ɗaga ba, ta daɗa kira shiru kake ji ba labari. Kawai sai ta fushi ta haƙura da kiran, bayan ta kangarar da wayar ta kan teburinta ta ci gaba da turzawa ko shafin nata zai buɗe a na'urar. Ta ma dai ganin babu wani alamun nasara, sai ta sake ɗaukar wayar ta tura Abdulhamid kira a karo na 4. Cikin nasara kuwa ƙara 1-2 a na 3 sai ya ɗaga. Ko gaisa ba su ba, sai yake ba ta uzurin cewa wanka ya shiga. Fitowar shi kenan sai ya ga kiranta da ya rasa tare da bata hakuri. Ta ce babu komai. Kana sai ta sanar da shi dalilanta na kiran shi, sai ta ɗora da cewa don Allah ka taimaka ka buɗe min shafin nawa da yake buɗuwa. Ka cire min abin da suka ɗora, kada mutunci na ya zube. Kada mutunci na ya zube a idan tarin abokaina da nake hulɗa ta mutunci da su. Dariya kawai ta ji yayi, a zuciyarta tana tunanin ta yama za ya ana wannan hali, ta amma shi kuma yana min dariya. Kwarai yau kin haɗu da sharrin masu sharrin cikinmu na madatsa. Ta tsinkayi maganarsa, ta ma kada ki damu. Insha Allah zan cire miki, bari in gama shiryawa in saka kaya. Ita dai dan babu yadda za ta yi da shi ne, amma da a ce ta isa da shi, to da ko kayan ma ba za ta bar shi ya saka ba. Sai ya fara cire mata waɗannan hotuna a shafin nata tukuna. To amma gudun kada ya ga kamar bata mutunta shi ba, ya ji haushi har ma ya fasa cire mata, shi ya sa ta haƙura kamar yadda ya faɗa ɗin. Sai Rukayya ce take ta ƙoƙarin tausarta, ganin yadda gaba ɗaya ta kasa zaune ta kasa tsaye kamar wacce ta haɗi kunama. Ki kwantar da hankalinki da Allah Firdausi. Kowa ya san ki ba mutuniyar banza ba ce, don haka za a fahimce ki. Ki daina sanya wa kanki damuwa. Idan har ta ji ta, to yanayinta bai nuna hakan ba.
kusan duk wani motsi na tsinken agogo idanuwanta suna kan wayarta ko Abdulhamid Madatsi zai kira ta. Sai da aka samu mintuna 4 har ta fara tunanin mata kira shi kawai, sai kuma ga kiransa ya shigo wayarta. Da hanzari ta daga, sai mata wasu yan tambayoyi game da shafin nata ta bashi ansa. Sai ya ce mata ta bashi mintuna 5 kacal. Hakanan idan ta ga wani sako ya shigo wayarta to ta tura masa lambobin. Kamar kuma sai ta lokacin yayi cikin abin da bai haura mintuna 5 ba. Sai ya kira ta ya bata wasu sabbin lambobi ya ce mata ta yi amfani da su a matsayin lambobin sirrinta na shafin. Ta hau ta buɗe zai haka kuwa aka yi, tana gwada ta ga shafin nata ya buɗe, har ma Abdulhamid ɗin ya hau ya goge dukkanin hotunan batsan da aka loda mata. Tana cikin wannan bincike sai ta ga wani sabon rubutu da aka yi wanda ta tabbata ba ita ta ba, don haka ne sai ta shiga ta fara karantawa kamar haka. Abu ne sananne na irin yadda kutse a asusun mutane da shafuka na yanar gizo ya zama ruwan dare da ya game duniyar wannan zamani. Ta irin wannan kutsen ne ya biyo ta kan kanwata Firdausi, aka samu wani madatsi yake neman ɓata mata suna, yake yada alfashar da ba ita ta yada ba ta hanyar yin lullubin bari da sunanta. Na san tana da daraja da kima a wurinku, to ku rike wannan matsayi nata don ni shaida ne, tunda ni na cire mata alfashar da hannuna. Duk abin da kuka gani mara kyau an aikata muku, to ba Firdausi ba ce, ba ita ce ta muku ba. Firdausi mai tarbiyya ce kamar yadda kuka sani. Sunana Abdulhamid Wizard. Ta karasa karantawa cikin farin ciki, don da yawa cikin kalaman nasa sun mata daɗi, kamar yadda ta tabbata sun yi su wanke ta a gurin duk wanda ya karanta. Da farin cikinta cikin sauri ta ɗauki wayarta ta fara kiran shi don ta masa godiya, sai dai kamar farko wannan karo ma bai ɗaga kiran nata ba. Ta sake kira bai ɗaga ba, sai a kira na uku sai ya ɗaga yana dariya. Ya dai ko kayi nisa ne? Firdausi ta tambaye shi. A'a wallahi, ya bata ansa. Na ga na kira wayarka ne baka ɗaga ba, kuma wayar tana kusa da ni ba, kawai dai kasa ɗagawa ne. Ya sake tabbatar mata. To me yasa? Ita ma ta tambaya. Kunyar ɗagawa na ji. Kunya kuma? Ta tara numfashinsa. Mana, to kunyar me? Ta tambaye shi da mamaki. Kunyar san girma na mana. Ya bata ansa. Ban gane me kake nufi ba fa. To kawai ban san ki ba, ban taba ganin ki ba, ta yiwu ma kin girme ni, kawai amma sai in kama kiran ki kanwata don san girma. Sai da ta yi dariya sosai bayan getta rukon wayar sai ta ce, ai ba san girma ba ne, gaskiya ka faɗa, tun da gashi har ka fara tare mun faɗa mu. Ke dariya har kin tuno min da labarin wani wada. Kafin ta magana sai ya ci gaba da bayani. Kin san irin wadannin mutanen nan akwai shegen san girman tsiya. To wata rana shi wada sun je wata unguwa gidansa abokinsa shi da abokin nasa. To sai abokin ya shiga gida don ya ɗebo musu ruwa da abinci su ci. Ya akai oho. Sai abokin nan ya shiga gida ya je ya daɗe har gogon naki ya fara gajiya da tsayuwa. To ana cikin haka sai ga wata ƙwailar yarinya na. Kin san ƙwaila ita ma a lokacin da take ganiyarta ji take yi cikakkiyar budurwa ce kamar kowa. Dariyar bazata sai ta ɗan dakatar da shi, kafin daga bisani sai ci gaba. Buɗar bakin gogon naki sai cewa yayi, ke yarinya zo aike ki. Ita kuma ƙwaila sai ta hau yin waige-waige, ai tunaninta ko wata yarinya ya gani yake mata irin wannan kira. Ganin ta waiga bayanta bata ga kowa ba, sai yasa ta zargi da ita yake. Da haka sai ta ce masa, ni kake kira haka wai? Wada ya ce, da ke nake mana. Kin san yadda gishirin Andrew yake hankoro idan an zuba shi a ruwa ko? Ya tambaye ta. Bayan ta ansa masa cewa ta sani, yana dariya sai ci gaba. To haka ita ma ƙwaila ta ji wani tukukin san girmanta ya yi tashin goron zabi. Ta ji wani baƙin ciki ya kunne ta. Tana tsaye sororo cike da mamakin wannan mara kunyar yaro da zai ce zai aike ta. Abdulhamid sai sake dakata da zancen yana dariya. Ita ma kanta Firdausin abin sai ya fara bata dariya don sasan dai dole ne a samu matsala daga ƙarshe. To ya suka yi? Ta tambaye shi, jin dariyar tashi ta ɗan tsawaita. Ai kawai da ta ga yaro ya ƙe ƙasa babu alamar wasa tare da shi, sai fa ya bata haushi ta nufi wurin shi. Tana zuwa bate wata ba, sai ku ta soka masa rangwashi. Ganin kamar bai ji zafi ba,
kuma ya tsaya yana kallonta da dakwa-dakwan idanuwansa, sai ta sake fasa wani rankwashin. Kafin zafin tagwayen rankwashin ya baje a kansa, ta cafke masa kunne tana murɗawa da ƙarfi. Kai, don baka da kunya ni za ka aika? Ko ni sa'ar uwarka ce? Ta sake murɗa kunnen, kana sai ta ƙara masa da alakoran wani rankwashin. Ka sake min rashin kunya idan ka gani. Dariya mai ƙarfi ta kufce musu duka su biyun, ta yadda dole Abdulhamid ya dakata da zancen. Rukayya da ke gefe tana kallon kawar Caca, sai abin ya bata mamaki ganin yadda Firdausi ta saki jiki ta zage take ta dariya da mutumin da dududu ba tafi da kiko 15 da sanin shi a duniyar ta gaba ɗaya ba. A ɓangare guda kuma tana ta mamakin abin da wani zai faɗa mata a ɗan takaitaccen lokacin nan ta dinga dariya cike da nishaɗi haka. To ya saka ƙare? Ta tsinkaye tambayar Firdausi wacce ta sa ta fahimci lallai labari yake bata. Ai kawai tana gama ƙaddaman masa sai ta juya wata abinta tana bambami ita a lallai mara kunyar yaro ya raina ta. To ashe kuma yarinyar kanwar abokin wadanci. Don haka ta shiga gida kenan sai ta ga yayanta yana kici-kici da kaya sun masa yawa. Yana ganinta sai ya ce, yauwa zo nan ki taya na ɗauko tabarma da butan nan. Ni bari in ɗauki abinci da ruwa, mu je ki raka ni wajen abokina yana waje. Ta ansa masa da to, ya ɗauki abinci ya gaba, ita ma bayan ta ajiye jakar makarantarta sai ta ɗauki tabarma da buta ta waje. Abin da ya fara bata mamaki da kuma haushi shine ganin yayanta a wurin yaron da ya mata rashin kunya. Cikin zuciyarta tana mamakin yadda za a yi ya rasa da wanda zai abota sai da wannan yaron mai katon kai. To a wajen karewa katon kan kallo ne fa sai ta hango gemu baya haɓarsa. Ta sake kallon kafafuwansa sai ta gansu kutuka ga damatsa kaurara kamar saiwar bishiyar kuka. Sai kawai ta yi tiris, jikinta ya bata lallai ta yi kuskure, ba yaro ta da ka ba babba ƙarami ne. Suka sake shekewa da dariya sai da suka yi ta ishe su, sannan Firdausi ta sake tambayar. To nan ne ƙarshen hannun riga kashi na 3, sai mu haɗa a kashi na 4 idan Allah ya yarda. Kar dai a manta a dinga mana subscribing, liking da kuma comment. Muna godiya kwarai da gaske.